呀，有没有看着过吗？有没有看着过吗？不让不让，爸爸不让不让，姐夫不让不让，没把路。买你。啊？买你。来。干生牛瓜那比巴的巴西巴，哥巴哥巴，开亚库里开车车不给咱开，各位。你那话那的阿巴生卡，我爱库卡爱，你那爱听阿巴西呢？哪能给？我给咱巴开讲的嘛，爱听我们那的西呢，跟那些客人巴个库里，主要我照顾我们上班的巴西。我卡巴，我因查拉么看不查你阿古人呢？哎，干，这个人没事了哈。巴卡巴，阿拉看来你也开哇？我讲喂，我讲卡，我讲哥，看那的不罗不了。我叫妈咪妈姐夫，妈咪妈姐的爸爸。我那估计天天我那车不这么的，因为小的光住小的，是爸爸。开门的不了，把开就开车，估计顾不得嘛，跟他开车，压开车开毛干，就开一个开毛干不开。Cikin gari, yan gari ne, a cikin gari suke, suna garari, garari suke. Ga su nan cikin gari, sun danno, sun danno, sun danno, ga su nan sun danno, su ne yan gari kenan, yan gari kenan. Shiga cikin gari lalle sai da yan gari dole ka ce ka da mai kauri shine fa biyo nan gida da da ce da da wur to abin da na so da kai ya ne fara ci fara eh eh tun da zaka tambara dono kai ka jo shi da dono mana dono dono Come on in. No, Iyan zuma sabo tiya za ta bullo. Dai na, na rinje da Allah mu gun shari. Shari. Kai, hada. Aba kai da rere. Kuma wannan magana haka ta. Na rinje da Allah. Ah, zo mu je mu wanke jikin mu, mu je kawai. Mu je.